Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku sabur manyan fina-finai guda 3 da babu kamar su a wannan satin. Ga masu buƙatar fina-finanmu na Indiya, duk bidiyon da kake buƙata ko sabo ko tsoho ne zaka iya mana magana ta lambar wayar mu wacce muka aje domin jin yadda tsarin mu yake. Fim na farko shine Yar Tsama. Fim din yayi masifan kyau, irin fim ne na abokanan nan wanda daga baya kuma suke komawa makiyan juna kamar yadda kuke gani. Sannan fim na gaba shine Bakanike. Ina ga masu son fim irin na racing fim, to wannan fim din naku ne wanda za ku ga ana wasa da rayuwa sosai da sosai. To wannan fim din insha Allah za ku ji daɗin sa, domin kuwa fim ne na wanda ya kasance bakanike yake kera wata mota wacce babu kamar ta, kuma ƙarshe ya zo ya nasara da ita a cikin fim din. Sannan fim na gaba kuma na ƙarshe shine Fitaccen Masheki. Ina ga masu son fim irin na bincike din nan, irin na wanda za ga ana ta fama ana bincike akan an kashe wani ko an kashe wata, ya za a gano waye ya kisan. Don ka kalla irin wannan fim din za ka ji daɗi, buƙatar ka ta biya. Wannan su ne manyan fina-finai guda 3 da babu kamar su a wannan satin. Mai buƙata ya yi mana magana. Mun gode, kar ku manta da yi mana subscribe da danna alamar like. Mun gode.